mata yanzu suna neman su sangarce kowace mace in tana da ciki ko tana shayarwa sai ta miƙe kafa ciyarwa zan yi ko me zan yi. Babu inda aka ce ciki ko shayarwa yana hana azumi, ba kamar al'ada ba ko biki. Al'ada ko jinin biki in tana yin al'ada ba za ta yi azumi ba, ko kuma ta haihu tana jinin biki ba za ta yi azumi ba. Wannan suna daga cikin mawani'u, abubuwan da suke hana azumi. Amma ba inda aka ce don ta haihu abin nan don tana shayarwa kar ta yi azumi, ko don tana ciki kar ta yi azumi. Al'asulu shine ta yi azumi. Malamai suna maganar idan ya zanto azumin nan zai kai ta ga wani yanayi na wahalarwa yayin cikin ko kuma yayin shayarwar, to wannan kuma dukkan wani abin da zai jefa mutum cikin wahala ana ɗauke masa wannan al'amari a ambaci hukuncin da ya kamace shi da shi, saboda alharaju marfu'un an hadhihi al'umma. Duk wani abin da zai jefa mutum cikin kunci an ɗauke masa shi a addinin musulunci. Yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah ya maganar azumi yace sauki yake nufi da ku ba tsanani ba. To amma wannan ba shi yake nufin cewa duk sanda mace take da ciki kar ta yi azumi ba, ko duk sanda mace take shayarwa kar ta yi azumi, kamar yadda yanzu mata suke so su mayar da wannan ta zama mazhabar su. Da mata yi ciki sai ta miƙe kafa ta ce ita ciki gare ta sai ta azumi, sai ta rika ba almajiri abinci. Sannan kuma in ta haihu wani azumin ya zo ta ce shayarwa take ta miƙe kafa ta rika ba almajiri abinci, shikenan sai ta waye gari ba ruwanta da azumi. Wannan rukunin gaba ɗaya ita ya sauka da kanta, domin ta gama wannan shayarwar kuma kafin wani azumin ya zo ta ɗau wani cikin. Me yasa za ki haramta wa kanki alkhairi saboda kawai neman wata garaɓasa ta banza da wufi, garaɓasa da ba za ta amfani ki da komai ba? Mu taso mun ga iyayenmu suna shan azumi wadin suna da ciki ko suna shayarwa, ba mu san wannan ba gaskiya. Amma yanzu duk da cewa al'amuran tafiyar da gida ya yi sauki akan da, a da mace za ta yi daka, ta yi sirfe, ta yi niƙa, wasu ma a ƙauye su fita su ɗauko ruwa su itace su yi waye, amma duk da haka suna azumi. Amma kina zaune a ɗaki da AC da fanka da waye, komai sai da ke kirawo a yi miki, ba abin da ke kuma ki miƙi ƙafa ki ce ba za ki azumi ba, wai da wahala. Ba wacce take daka a cikinsu, ba wacce take nika a cikinsu, ballantana a ce tana zuwa itace ko wani abu ko ebo ruwa a rijiya, amma kuma ta miƙi ƙafa ba za ta yi azumi ba. Wani alkhairin da yake ciki a gama cin wannan kasuwar ita ba ita ta yarda da haka. Wannan yi wa kai ne babbar asara. Saboda haka ana yi wa mace sauki idan tana shayarwa ko tana ciki, in ya zanto akwai wani yanayi na jigata zaka tausaya wa mace in ka ganta a cikinsa. Amma yar wahala wadda za a iya jure mata, ke ba ki jure. Daman wasu ayyukan na ibada ai dole ne suna tattare da wasu wahala, wanda dama a bisa ga al'ada kawai aikin sai rike biro ko ya dora kafa ɗaya kan ɗaya kawai yana tarkarbar baki, ba ɗaya yake ba da wanda yake kasuwa yana da ku tsakar rana, ko wanda yake ɗaukan bulo yana hawa da shi sama da yashi, kuma kowannensu an buƙace shi da ya azumi. Wahalar da wancan na kasuwa ko wanda yake dako ko wanda yake ɗaukan bulo aka, wahalar da zai sha ta ɗara wadda wancan da cikin ofis da yake kwanci cikin AC zai sha. To wannan da yake kasuwa ba zai ce ba zai azumi ba saboda shi bai samu AC ba, sai dai a sani cewa zai samu lada in dai har yayi ikhlasi cikin aikinsa sama da wancan da yake cikin ofis. Annabi yana cewa Aisha, ajruki ala qadri mashaqqatiki, ladanki gurgudan wahalarki. Duk wahalar da mutum ba shi ya saya wa kansa ita ba, ta larura ce, idan yayi aikin ibada cikin wannan wahalar to yana da lada doriya akan wanda bai sha wannan wahalar ba. Saboda in kika daure kika kai azumin a haka, ko da zaki dan dara wacce ba ta da cikin ko ba ta shayarwar, shikenan kina da lada, ladanki sai ya dara na wanda ba ta shayarwar.
me yasa zaki haramta kanki wannan damar? saboda ka in kika kuskura kika miƙe kafa kika ƙi to bashi ne akan ki sai kin biya.